Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu jama'a barkamu da sake haduwa da ku a wannan bidiyon namu na yau. Kamar yadda kuka sani ni ne naku har kullum Jisakkan Abbati a wannan tasha ta mu ta Abbati So TV. Yau za mu kawo muku abubuwa guda 10 da baku sani ba dangane da yawan al'ummar Najeriya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ranar 11 ga watan Julin kowace shekara a matsayin ranar al'umma ta duniya. Saƙon Majalisar Ɗinkin Duniya na wannan shekaran batu yake akan abubuwan da ba a cimma ba tun lokacin da aka yi babban taron ƙungiyar na shekarar 1984. Hasashe yana nuna cewa nan da shekara 80 duniya za ta ninku, yawan mutan duniya za su ninku. Kamar yadda ƙasar Najeriya take da mutum miliyan 200 a yanzu. A hasashe yana nuna nan da shekara 80 za su kai kimanin mutane miliyan 728. BBC sun binciko wa'yansu abubuwa guda 10 da mutane da yawa ba su sani ba dangane da yawan al'umma a Najeriya, su ne kamar haka. Yawan al'ummar Najeriya a yanzu ya kai miliyan 206,214,251 kamar yadda bayanan Majalisar Ɗinkin Duniya suka nuna. Abu na biyu, yawan jama'ar Najeriya ya kai kashi 2.64 cikin 100 na jimillar al'ummar duniya. Abu na uku, mutum 226 ke zaune a duk faɗin murabba'in kilomita. Abu na hudu, Najeriya ce ta 7 a jerin ƙasashen da suka fi yawan jama'a a duniya. Abu na biyar, duk mutum 1000 suna haifar 37 a Najeriya. Abu na shida, matsakaicin shekarun 'yan Najeriya shine 18. Abu na 7, yawan faɗin ƙasar Najeriya ya kai murabba'in kilomita 910,770. Abu na 8, kashi 52 cikin 100 na al'ummar ƙasar na rayuwa ne a cikin birane. Inda bayanai suka nuna cewa akwai mutum miliyan 107,112,526 da ke rayuwa a birane a shekara ta 2020. Abu na 9 kuma na kusa da ƙarshe, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce manyan dalilan da ke sa yawan jama'ar ƙasar ke ƙaruwa shine yawan auren wuri da yawan haihuwa da rashin samun damar ƙayyade iyali. Abu na 10 kuma na ƙarshe, hukumar ƙidayar jama'a ta Amurka ta ce yawan al'ummar Najeriya zai zarta na Amurka a shekara ta 2047, inda a lokacin yawan al'ummar Najeriya zai kai kimanin miliyan 379.25. A lokacin Najeriya za ta kai matakin ƙasa ta 3 mafi yawan jama'a a duniya. Duka jama'a, wannan shine karshen bidiyon mu na yau. Ku ci gaba da kasancewa da tashar mu mai albarka, tashar Abbati So TV. Ni ne naku har kullum Jisakkan Abbati. Nagode, kada a manta da na subscribe domin kasancewa da mu domin samun sababbin bidiyo da zarar mun dora. Sai mun hada bidiyo na gaba. Bye.